da girman Allah in ban da ina da imani wallahi da sata zan koma. Wai na fito da mashin gashi lafiya kalo nake ni din fes nake babu kazanta a jikina. Yau ba har turare na sa da ran gawayi da na fesa shi dazu. Amma tun da na fito ba uban da mun magana ya ce zai hau mashin dina. Anya yau ban yi wani abu ba kuwa. Na manta da za a ce na saci wata tantabara. Shi yasa gaba ɗaya naga har yanzu ban yi ciniki ba. Babu uban da ya tare ne ya ce min zai hau mashin sai yawo nake yi. Alaikum salam gida. Ya taba ne. A taba ne. Alhamdulillah. Dorai za ka yi ni daga Dorai da ban shekara. Daga ban shekara ka shigo zuro ta mu shige Lami da Kristan. Gaskiya mai gida magana Allah da Annabi ba na daukar gaye. Me yasa? Kawai ni ban yarda da kai ina kallon ka na san cewa kai dan iska ne. Daga Lagos kake. Daga Lagos. Gaskiya ba zan dauke ka ba. Me yasa to? Ashe daga kudu kake. Daga kudu ne ke. Ai ko da dan arewa ne kai gaskiya ba zan dauke ka ba. Bara mu baka jakar ne ka sa a gaba. A wannan jakar taka idan aka bibiya gaskiya magana Allah ina kawo nan mutane ne a ciki. Kaya ne kawai a ciki bara mu baka. A ni mai gida gaskiya ba zan dauke ka ba. Ba ka dauke ni ba. Ba zan dauke ka wallahi ba na daukan iska. Ka ji kato. Haka kawai zai ba mu nema a ciki tashi da ni. Idan nake saran Allah da ina je na kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun bakin ciki. Haka kawai wannan ka bibiya bakin iyaye gare shi. Ka ji kato. Wannan jaka ko ban yi da ita ba. In ka bibiya kan mutane na cikin kafafuwan awagi. Ta ci uwa ta ne a wadin. Kai baban tinkiya.